Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sannu ta annabina. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Farko ya Ubangiji masanin ko'ina, mai rani da damana fili da lunguna. Fara'a waƙe zan yi da famini rabbana, ban dama na waƙe jagorar gaskiya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Tsira har aminci da ɗasu ga annabi, baban Fadima ɗaha mu kai za mu bi. Alai har sahabbai a sasu zubi-zubi, sun yi biya gare shi jagoran gaskiya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Ya Shehu Tijjani jikan annabi, mai asalin kwarai na ɗamu kai za mu bi. Shak Ibrahim Yas mun zo mu yi ladabi, Shak Balarabi Gusau sanun ka mai zawiya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Sai ya da Hadiza kashin zama na gaishe ki, waka ta biyu na zo yau zan yi miki. Ban dama sai da waƙe zan yi miki, in kin ban dama na san zan yi shi da yawa. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Jagora ta kwarai da ke aka tutiya, ko ziyara za mu je da ke muka tafiya. Jagora kike gare mu ba mai jayayya, duk makiyanki za su zo su bi ki gaba ɗaya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Wajen nuni a so annabi sai da kin kware, kina nuna mu so annabi rayuwar mu mun more. Abu Umar Usman Ali su ma sun more, da soyayyar annabi ce suka zarce makiya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Son ki da annabi yasa tsoron wani baki, kin rike auliya Allahi su suka miki tsayi. Shakti jani in da su kika yin koyi, shi yasa al'umma sun kabi ki gaba daya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Mai tawadu'u Shak Bala Tijani kita ne, kun ji sufi wali imani adon shi ne. Almurabbi mai tarbiyyan sai da haka ne, shehi Allah ya ƙara imani a zuciya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Shak Bala Tijani dan Allah ka dube ni, yabo ni ka son in yi maka ka yi mini izini. Sannan ka jagoranta ni yabon ɗan adana ne, don sai ya da Hadiza da kake yi wa tarbiya. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Sai da 'yar Kano mai tsantsar son annabi, kun ji giwa a cikin shehu sai dai dubi. Ya kike ga mai kora shehu Balarabe, sirrin gidan ku sai ya daga ni kiɗan bani. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Sai ya da ige Shak Adam gulma gaishe ki, gani har gulma na zo domin in ganki. In kuma ziyarci Shak Adamu mahaifinki, sai ya da bukatu na kisa a biya mini. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi jakashin zama sanni ta annabina. Sannu farar uwa sai ya da jabu sanninki, sai ya da Hadiza ta ɗanɗana min sirrinki. Ta
kuma min izini in yi miki baituka dan abban ki shakmoyi tambuwal ki dube ni. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi kashin zama sanni ta annabi na. Masarauta in ba son annabi za ta yi ƙasa, in ko da son ma'aiki sai dai ta cira sama. Mai garin gwaru kenan masoyin annabi, sannu masoyin Allah mai son nurul huda. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi kashin zama sanni ta annabi na. Zakira yan nono umara na gaishe ki, da zakira radon kwai da zikirin ku kwai shauki. In kun shiga da'ira kukan ba ku da birki, shehu ya ɗauki komai ta yin zikiri. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi kashin zama sanni ta annabi na. Fati tun gargado kina da son manzonmu, da son sharifai ahalin gidan ma'aikinmu. Mai aikin Allah hajiya Zainabu ce beru, a gaida in makan baza mai son ai mauladi. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi kashin zama sanni ta annabi na. Ina mutan Sokoto yan larai rugar tudu, in an ce mauladi sai dai in baki ji ba. Habbi garu na ce da kina da annabi, in kika je annabi dawo warke annabi. Haske maganin duhu fitilar zamani, sai ya dadi kashin zama sanni ta annabi na. Kai fara dakanta in yi jinjina in yi gaisuwa sai ya da Hadiza kake magana masoyiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Salamun alaiki, assalatu wassalamu alaiki ya masoyiya ta manzon Allah. Kin rike son ma'aiki yanzu baki ba shiga matsala, da annabi kike togo kuma ya zame miki fitila. Makiyanki a don haushi suna ja da ikon jalla, basu kawai ran gobe za su sha bulala. Mai kin masoyin ma'aiki dole ne ya shiga matsala. Sannunki dole in gaishe ki, kina da babban daki, burin ki ma'aiki, tunanin ki ma'aiki, ko kina yin aiki dole ne a yabe ki. Masoyiyan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi Lamarin ki wasallam. sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki son ma'aiki. Lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Bismil ilahi sunan Allah mahalicci, kare ni sharrin dumakiyana ko ina bacci. Mahaifina da ummana duka bare su, domin Muhammadu Rasulallah ta tsare mu. Lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Manzo Muhammadu Rasulullah da sarki, kake da mulki tun ba mulki. Kundi sarki dukkanin haske an samai da naka haske. Annabi Muhammadu labbai ka sadauki. Lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Baban Batula ina son ka har jinina, sai ya da Hadiza ka hore mu da sanka. Ta ce mu so ka ya mai maka ba iyaka, sai ya da kina nan raina baki da tamra. Lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Sai ya da kina son manzon mu har a fili, yabonki ya zamo min farilla. Shafa kwalli ki yarda na in ta yabonki har in yi kalli, domin Hassan Hussein na diyanki ba ni hali. Lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Uban aron kunna yan kulan faɗowa, sai ya da
lissafa kutuna. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Je ka ko ku zawiyar Shak Siddi kuka ganta, in ta je ana oyoyo ana tarbanta, har ma Halifa ya ce sai da ba mace ba, ya ce sai da nan miji ce ya ba ta lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Zawiya ku sau in ka je nan gida ce, in ka je zawiyar Bauchi ce ka santa, to kama idan har ka zo za ka ganta, uwa uba a ce kaulaha ana tarban lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Tawaga ta sayyada kowa ya yabe ta, wajen ziyarar bayin Allah ba irinta, dukkanin wani batijja ne za mu ziyarta, ƙudurin tawagar sayyada na furta. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Zaki yi baccin ka ko adawa babu tsoro, Allahu shi ya yi ma ni'ima kuma ya karo. Malam ɗan Bala ke magana sanu toro, mai gidan sayyada kenan kawo shiga. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. In kana son ka ga wali zo ka ganshi, Malam Audu mai risala yayi kamshi, aikin shi istighfari har da salati, ko ina idan ka ganshi sai ka tuna Allah. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Garkuwa na faidan shehu mai al'umma, wato Halifa Malam Sani muna bayan ka, ni na ce garkuwa na nan tunda na ganka, inda kana nan garkuwa na nan babu shakka. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Dan zaki ko an ki ko an so sunan shi zaki, wa za shi ja da Malam Alkon Musa Dauki, wallahi ka gadi mahaifinka wa ya shaida, gani na shigo zawiyar ku shafa kai. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Aliman gidan saida wallahi da girma, mai ado da aikin Allah yar azumi, hidimar da kike yi ce ta ɗaukaka ki, Allah ya ji kan Hadima Amina ku yi amin. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Rabi'uwar iya na kiraki, Hadima ce da soyayyar Rasulillahi, kin zarce kowa, Hadimai tawaye sannu, tallo da tallo, aiki na Allah ba ku da sanya kowa ya shaida. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Ya Umar Aya ya Hadima ce kuma mai girma, aikin ki sallah zikiri ko wani hali, Hadima kullum dan kuna nan ta ma'aiki, da son ma'aiki ta kwanda shi da tashi. lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba. Sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba. Allahu ya riga ya baki sama aiki. Suna wurin mai yin waƙar nan Usman ne, lakani shi ne fara'a in kun gane
asma'u mai bege ne, wassalam anan zan bar ku sai wata rana. Lamarin ki sai dai Allah ba mutum ba, sai da Hadiza mu mun biki ba da wai ba, Allahu ya riga ya baki sama aiki. Alhamdulillahi rabbil alamin, kun saurari kasidar Sayyida Hadiza kashin zama kashi na biyu daga ni Usman A Far'a. Mu haɗu da ku a kashi na uku. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka 090-120-220-70. Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.